Irin tashin hankalin da ke biyo bayan yaƙi babu ruwansa da ko kai wane ne kabilarka ko kuma addininka. Idan yaƙi ya zo, ritsawa ake yi da kowa mai kuɗi ko talaka. An lalata komai babu sauran abin moriya. Idan aka yi yaƙin ba sasa a ƙasa, babu wanda ake yin nasara domin kowa sai ya yi asara. A zubda jinin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, a jefa su cikin masifa babu gaira babu dalili, duk a sakamakon yaƙi. Mu bai wa sojojinmu haɗin kai da goyon baya domin ganin sun yi nasara akan aikinsu. Kada mu sake mu yi wani abin da zai ƙara musu matsala akan wacce suke fuskanta. Babu abin da ya fi tattaunawa daɗi. Kada mu sake mu yi abin da zai rarraba kawunanmu. Za mu fi ƙarfi da daraja a dunƙule. Nigeria ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Kasancewarmu al'umma ɗaya shi ne ƙarfi da daraja a gare mu, kuma shi ne abin sha'awa a duniya.